wahidon mai jayawa. Allah bani ba mai murna ta ya Allah, an ta dusa mazaje rogawa. Entonces, ¿cómo se
guda masu da sashi wai haka bare bare ba ya tafi ba mani ga koci ne guru mala dalla ka ga sa da masoya a tafa mani ga koci ne ka ga sa da masoya a tafa magani tafi ya kara yin kasa dama akwai kasan da zai yi mani ga koci ne a ga sa da masoya mani Ramadan ka gaisa da masoya Ramadan ka kara gaisa da gari Ramadan ka kara gaisa da gari yaya Ramadan ga wani sako zan faɗa in ji Alhaji Muhammadu Gurmi wanda wanda ta ci gaban wannan gidan dambe ya ce tambayoyi tana fiye kalera 370 amma yanzu sun yace bai hana ka tambayoyi ba amma ya ce ka ci gaba da dambe a wannan kamfani duk wata zai baka naira 500 ana saka wata ta in ji Alhaji Muhammadu Gurmi da mai Allah ya kara kafa mai dada saboda sun ci gaba wannan gida kuna saniya a bani karɓar waya a bani karɓar waya a bani karɓar waya na san bari su gama addu'a bari su gama addu'a sannan sau kwanu wasai tun da idan mutum da ya kasu da shaka shaka shi gaba to ga damban nan an taka Ramadan Garba Ramadan daga bangaren Jamus da Mani Shagon Garkwancin daga bangaren Gurmada dan batun mun farko Ramadan Garba Ramadan Manu Shagon Garkwancin idan kuma kai ta an cika da Ramadan da shi da Babu Alka suna saboda ɗan kallon rubuta duka zo gani ko ba da bane ta Ramadan Garba Ramadan ana cikin dambe Ramadan Garba Ramadan da shi da Gurma da Kwacoro dabbar mara 300 Nasarawa State Karuwa Galwanda zaman lafiya kwanciyar hankali garin da martaba injiniya ya yi gwamnan talakawa ya ce matasa a nemi abinci zaman lafiya kwanciyar hankali jihar nasarawa jama'a wallahi ranar ta yau za ku miki ya canza zai zama yadda kasar turai don Allah ya sa yadda ta ya haya ko baka ce maka mata kowa ba zan rufe gidan nan kada nan ko baka maka kowa ba zan rufe yawa Ramadan ana da maligar kwaciro Ramadan maligar kwaciro Ramadan maligar kwaciro Ramadan maligar kwaciro sana aiki rage wahala mai girma Aminu Beto National Chairman tun gobe yana nan garin dan liti kungiyar tabbatar Kano tun ranar Alhamis shi ma yana cikin wannan gida shi ma tun ranar Alhamis yana cikin wannan gida Aminu da Auta shi ma yana cikin wannan gida Kwali daga Target Kaduna shi ma yana wannan gida tun wani gudu da a Najeriya in Allah ya so ya za a kashi cikin wannan gida kuma za a yi tabbere har karfe 3 a tashi karfe 3 da yamma kuma a nera daga karfe 4 daga karfe 4 da yamma karfe 4 fara kuma har zuwa magariba ga fitila da masa ko ne da yau zuwa ne ko ne da yau ne da yau in Allah ya so ya Ramadan har ya zama da fitila da شغالي تقال والناس ما يتكلمون والله ما يتكلمون والله ما يتكلمون والله يا رمضان ما نقدر نشوفه رمضان ما نقدر نشوفه كاي تنبكوني تنبكونا تبي والله لا يمكن بابا الله
talatar wani ya ba da taimakon naira 100 sai wata wasan zuwa ya ba da 100 sarakai wallahi mai gida hannu da kuma kasa wannan gidan ka ne alaƙi yau mai wanda muna neman wani ko da bane ne Buhari muna neman wani ko da bane ne Buhari wallahi kai Ramadan garba nani garba chulo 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 Ramadan nani garba chulo wallahi national chairman Aminu Bati yana kallon Mama Basha Ali yana kallon Ali yana kallon Amin Dawo yana kallon da kuma da bane anguwa dallari to ga furara da furara sana aiki da haba sabon matasa muna da mata ko bani ko da bane biyar ne wallahi ga ga rufiya ci ku sake Allah ku sake rufiya ci da kai masa ko wurin da girma sabon matasa na fara da wani muna da mata ko bani ko da bane biyar ne sabona wallahi ba na san waya ta kallo kuma ga rana kuma bana ce da wani da kai da abubakar farin wata ku kira kungiyar dambe wani ta kawo taimakonta a rufe wannan gida wallahi na san ta abin da kuka gaya musu zasu shagama ne lura a basu ruwa kai mai ruwa warka ka tashi a wurin mana haba da Allah saboda mu da mu Najeriya da kuma da shi to magana ya kare wallahi kuma fara da muke saya ne sada ne don bana sa a ce ruwa ne ba na sa da ruwa ta kowa kai da gaba don banka da kai da mafi ya buge ni da yan maza a nan ne kowa kan bankan da gaba wallahi kai Ramadan sana aiki na wahala mun gyara wannan wurin da saboda kana ce an tare ma kowa kar kowa ya ce shi bai ganin dambe yawa muna nan muna gyara a hankali yawa ya tare kun tabbata kun biya kai baka biya ba kai baka biya ba na riga ko ciwo Ramadan wallahi Ramadan ko kuriya gidan nan kun dambe wallahi Allah ta da gidan Ramadan da kubara kai maru Ramadan Ramadan ko ciwo Ramadan Ramadan ko ciwo Ramadan wallahi kai da kaje ka taba wannan baka da kudi a cikin sati uku kana taba wannan dakalin ga mala Allah kana taba wannan dakalin sati uku ba ku da kuɗi Ramadan
a ba su ruwa a ba su ruwa za a kare kiri uku yawa don mun kusa muke da ma to a yi dan bai kuɗi yawa yan dafa kuɗi a kuɗi ne a waziri in ba bi kisa za mu dawo da yamma amma bai kitan fa wallahi ku motsa wallahi kuma ramadan da na biyu ke ne ya kamata kana gamawa da mamu naka da babu a rikan suna dole yawa sana an kira jawara an taka tabbar ramadan da mani garkuwa ciwo garkuwa rami garkuwa tarfe garkuwa rami murtala sarkin gwamnu ya taimaka wa wannan kamfani da naira 100,000 ogoya ya taimaka da naira 100,000 muna jiran mai girma ogo haruna daga kasa da kwari na babani dan marabisa ja nasarawa baba ali ya ce shi ba ruwan shi da kowa a zaman lafiya damuwar shi a zaman lafiya ko ciwo hankali wallahi wannan ruwa bane tushen maraba saboda haka kowa duk da ruwa da ta kasa ne kuma wata shafi ana cikin da ba ana cikin da ba da mariga ko ciwo la magana da ma na kalibe nuna cikin maza da kasaka